a yanzu tunda duk mai magana ya magana an ce addu'a shi kansa Buhari na je ce addu'a ya faɗa addu'a to alhamdulillah da ai ba ji magana fari saboda haka ne ganin tunda dai shine shugaba kuma ga kukan mutanen ƙasa ta ko ina da malamai da sarakuna da talakawa da kowa da kowa kuma duk duniya bai da saboda haka shi kawai ta kalli kansa ya ce shin me Allah sannan ya tashi da dare ya sallah raka a biyu ya sa gushi na ƙasa ya kuka su kuma 'yan Najeriya fa ai kaji ko 'yan Najeriya suna addu'a ai addu'a shi kullum ana ce addu'a lokacin Buhari bai lafiya bai masa addu'a ba ka gani ko sannan abubuwa da yawa ya faɗe su kamar hau mulkin wanda ya kasa yin su saboda haka su zaman magana tsaro su magana ainihin a cikin ƙasa su mai duk ya faɗa saboda haka wataƙila shi zai kalli kansa ya ce dare sai ce Allah na tuba amma suna magana cewa suna iya bakin kokarin su akwai wasu a gefe da suke wa gwamnatin zagon ƙasar da ya sa abubuwa ba sa tafiya da ya kamata ba za a yi mulki ba zagon ƙasa ba za ta ba dole akwai makiya akwai wanda yake da mataka Allah ya so wato mutane masu kawo fitina amma magana shine karfin adalcin mulkin zaka sa ai maganin komai da komai saboda haka idan ya ce a kaza ana zagon kasa to ya sauka mana idan kai ma ka shiga sahun yan Najeriya da suke cewa ya gaza gwamnatin ta gaza ya sauka ai ana faɗa ne ana ce ya gaza ne kai man daga za a zo a ce a kama kan mutum a datse kansa ya za a zo a ce a zo ƙauyuka garin musulmi da musulmi a ƙona garin gabaki ɗaya mutum su fyaɗe saboda haka kaga ai yanayi ne cewa gabaki da kasance cewa akwai abin da ba daidai ba idan abubuwa suka ci gaba da kasancewa a yadda suke tafiya a yanzu me kake hangowa mu koma kasar a to ai ka san Allah mai tausayin bayansa ne ya jarraba mu ko muna kuka ko muna tuba na tabbata zai kawo maganin abin amma shine wanda zai fara jin gaba akan ainihin wato tuba ga Allah shine shugaban kasa Buhari saboda kai addu'a ba ce mai addu'a fa ana addu'ar kowa na addu'a amma ga shine shi zai fara tsaya da dare kansa Allah ya tayi da kansa Allah ya ce Allah na tuba Allah na sashi huruminka Allah kaza ga bayan kaza Allah shikenan an magana shi ne girman kai ba zai saboda girman kai wannan kamar zargi kake watakila za a iya ce babu tabbas mutumin da zai magana kana ganin kamar da wani ne kana kamar kariya ai gaskiya shi malamai suna faɗa ai malamai sun suke faɗa yanzu suke cewa babu shakka akwai abin da ya kamata a ce yayi kaza da an kai shekara 4 bayan kan magana ka shiga uku Najeriya ka ai tsatsi ne baka amma yanzu ai kowa faɗa yake yi saboda haka gazawa kan ai ga tana a fili karshen gaza shi ne a kama kan mutum a datse shi yanzu me ya kamata a yi domin a fitar da ƙasar nan daga halin da ke ciki shi watan kaji ko shine mulki na Allah ne yake bawansa kuma bawan yana mulkin nan ya san abin da yake yi a zuciyarsa shi kadai ya sani ba zahiri ba saboda abin da yake zuciya da wakili shi ke jawo da masifar saboda haka shi zai fara tunan addu'a tuba ga Allah in ya domin ai jama'a suna addu'a na faɗa kullun addu'a ke to amma ganin shine shugaban tukunna shine za a kalla tukunna shin ya yake shi mai addu'ar nan amma watakila yana irin waɗannan addu'o'in a matsayinsa na shugaba in yana yi kuwa to Allah za su sauki in yana za su sauki wallahi za a samu